Yadda za ka yi claiming na 900 USDT cikin wannan wallet ɗin kyauta. Wannan sabon airdrop ne wanda suke bayarwa mai suna Samu. Kamar yadda kuke gani already na riga na yi claiming inawa. So a wannan bidiyo zan nuna muku step by step yadda za ka yi claiming ɗin shi a cikin sauƙi. Alright, bayan ka shiga cikin website ɗin kamar haka. Kamar yadda kuke gani wannan shine website ɗin su. Za ka shiga ciki. Bayan ka yi clicking na link ɗin kenan. Ga application ɗin su na za ka zo ka yi downloading ɗin shi ko ga Play Store ko Apple Store, duk dai inda ka ga dama kana iya zuwa ka yi downloading ɗin shi. Sai dai a lura. Quantum wallet guda biyu ne, akwai wani kala akwai kuma wannan. So duk zan nuna muku su kuma in nuna muku bambanci. So amma idan har ka shigo nan akwai wanda za ka yi downloading in shi na APK in, sai ka yi downloading in shi. Kamar yadda kuke gani bayan ka gama downloading, wannan shine ainihin wallet in, wannan shi kuma shine wanda za ka gani, guda biyu ne za ka gani su. So wancan da shi ne za mu yi amfani, wanda na danna. Bayan ka shiga sai ka zo nan wurin create wallet in nan. Bayan ka danna wurin create wallet din nan sai ka yi reading na abun ganda suka ce, sai ka danna agree. So bayan ka danna zai bude maka. Anan za ka sa pin ne guda 6 wa'inda za ka ringa amfani da su wurin budewa, kamar password ɗinka kenan. Za ka sa su guda 6. So bayan ka gama sai ka zo nan domin su baka script phrase wanda za ka ringa ajiyewa domin yin login nan gaba. So bayan ka danna anan za ka zo ka ciccika wa'innan abubuwa. Wa'innan sharuɗoɗi ne wa'inda suke baka kamin su baka wannan script phrase in wanda za ka ringa amfani da shi wurin yin login in account ɗinka. Okay, bayan ka gama gaba ɗaya wannan shine script phrase in, ga sunan guda 12 za ka yi copy in su ne. Bayan ka yi copy in su sai ka zo nan ka daddana. Kamin ka yi copy shi ma haka sai sun ƙara shaida maka da cewa idan har ya ɓace to shikenan wallet ɗinka ya riga ɓace. So anan za su zo su tambaye ka domin tabbatar da cewa lallai ka riga ka yi copy na wannan wallet ɗin, script phrase ɗin. Okay, bayan ka gama gaba ɗaya ka buɗe, kamar yadda kuke ga gashi na yanzu wallet ya riga ya kammalu. Abun da ya rage na gaba shine za mu je process ne na claiming na wannan airdrop ɗin. So ga wuri can inda kuka gani inda aka rubuta me a nan ƙasa, wurin layin nan ga wallet, P2P, ATS, support, sannan me, sai ka danna wurin me in nan. So bayan ka danna gashi nan share with friends, sai ka danna shi wannan wurin kenan. Bayan ka danna shi za ku ga ya nuno muku wuri kamar haka. Okay, bayan ya nuno muku gashi nan a nan ƙasan nan inda kuka ga an rubuta please enter invitation code, sai ka rubuta invitation code in, wannan code in wanda kuka gani na rubuto muku a sama, shi zaka kwashi ka sa wurin nan. Idan har ba shi ka sa ba, ni kenan da na gayyato ka, idan ba nawa ka sa ba to ba za su baka ba, saboda tabbacin wai inviting ɗinka aka yi, ba wai ka je ka datse abun ba ne. Okay, kamar da kuke bayan ka riga ka sa ka yi submitting, dare za ku gani automatically za ku ga abun nan ya sauka. So kamar da kuke gani gashi na riga na yi claiming na 900 USDT. Wannan kun gani airdrop ne, ba ka iya yin withdraw in shi sai sun bayar da dama na withdraw. Gashi nan 3000 Satu shine zai kama 900 USDT kenan, kamar yadda yake kamar ga pre-market in kenan za a ce. Akwai kuma hanya wadda za ka ƙara samun shi, shine wadda za ka zo ka yi following in su a social media sin su, social media account